Tanimu. Jatau. Kai ni fa dama zuciya ta na raya. Zan samu matan nan. Kai dai gani ko? Kai kokarin noma. Ai na riga na san ka dama. Tirela fa nake gani ana hikarwa da ita gidan kamalan Jatau. Wai to ai ni abinda muna ta jira anan ba. Ya Allah sarki ya arziki filin albarka ta fito. Ina yi ni, ina gajiya. To masha Allah. Ai ni Allah sarki. Ni fa dama wannan ba zan iya rika ki ba. Ki zo ka kwashi arziki inda yake. Ki ba arziki inda yake. Ni fa da kike gani na nan ba. Babanku ne shine sarkin noman garin nan. Ba ta da labari, ba ta da labari Jatau, ba ta da labari. Dama shirme ne. Ake cewa ya je birni ya je ina ne. Zo ni dama dukkan auren. Wata tsiya ce abin nan. Mun sani fa wata tsiya ce abin nan. Kila ma tallan ya gwadi ke yi abin nan. Kila ma tallan ya gwadi ke da kokilin. Assalamu alaikum rahmatullah. Kin san? Wannan ke barawon zabi ne ba. Ke ga maki fa wannan agwagin gidanmu shi ya sace wani. Ina tsara ma ita ta koma gidanka. Ta koma gidanka.